Assalamu alaikum, sunana Amina Muhammad. Daga wani gari? Daga Suleja. Ko za ki iya gaya mana makasudin shirya wannan taron wannan rana? Mun shirya taron nan saboda ranar ɗaurin auren Sayyida da Imam Ali. Alayhi salam. Wani irin farin ciki za ki bayyana ga al'umma a wannan rana ne? Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Dan da yake muna ma da hidima yau na so in koma, amma da na koma din sai da na koma dawowa. Saboda farin cikin da na ji iyakar zarafi. Kuma na ga ce ma yara na da na san haka za a daɗe a yi program mai kyau hakan ga. To da dukkan na zo da su. Saboda su zo su ga yadda shurfa ke yin program hakan ga. Masha Allah, wani sako kike da shi ga al'umma dangane da wannan tafarki na Ahlul Bait? Gaskiya ya kamata yan uwa su faɗaka. Tahiya dai wannan ta malam ita ce tafiya. Duk wanda ya bi ta ita ce hanya madaidaiciya. Muna fatar Ubangiji ya sa yan uwa su fahimta daga shurfa cikin mu ma'abuta gwagwarmaya har kuma inda ba yan gwagwarmaya ba Allah shi kawo su cikin wannan harkas saboda ita kenan ce mafita.